da ku a cikin suratu Ibrahim farkonta insha Allah za mu karanta da fatan abin da za mu karanta Allah ya ba mu ladansa masu karatun da masu saurare gaba daya. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. نعم. ربي يسر ولا تأسر، ربي يسر ولا تأسر، ربي يسر ولا تأسر، وربي حكم بالحق، وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. وقال الله تعالى في القرآن العظيم. wannan sura ana kiranta suratu Ibrahim, wato domin ana ba da labari na annabi Ibrahim a cikin wannan sura. Wannan sura an saukar da ita a Makka, sai dai aya ta alamtara ilal lazina baddalu ayataini, aya guda biyun nan, wato tana da ayoyi ihda au isnani au arba'a au kamsa wa kamsuna, tana da ayoyi 51 ko da 2 ko da 4 ko da 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhara karatun da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Alif lam ra, wannan alifun da lamun da ra, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Allah shine mafi sani abin da yake nufi da waɗannan haruffa, shi ya san fassara su. Hazal Qur'ani, wannan alqur'ani kitabun littafi ne anzalnahu, Allah ya ce wato muka saukar da shi ilaika zuwa gare ka ya Muhammad. Mun saukar da shi zuwa gare ka litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur, dan ka fitar da mutane daga duhu na kafirci ila nur zuwa ga haske na imani, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanya al'aziz ta mabuwayi marinjayi, alhamid mahmud ma'ana abun godiya shine Allah ta'ala. Allahu allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, Allah shine wanda abun da ke cikin kasai da sammai da kasai wato duka nashi ne. Wailul lil kafirin, Allah ya ce kalma ta azaba, kwari na azaba, tsanani na azaba ya tabbata ga kafirai. To shi wannan wailun ana cewa wadin wani rafi ne fi jahannama, a cikin wutar jahannama. Wannan rafin lawa da at fihi jibalu duniya la zahabat min harahu, da an wato sanya duwar watsu na duniya gaba ɗaya a cikin wannan rafi na wuta ta jahannama, da sun narke gaba ɗaya saboda zafinsa. To shi ne Allah ya ce wannan rafi ya tabbata ga kafirai waɗanda Allah ya ce ku yi suka kiya. Allah ya ce isalla ka kiya, ya azumi ka kiya, zakka ka kiya, haji ka kiya, ga sunan farilloli Allah ya ce i ka kiya. To su ne ake ce ma kafiri, wanda ya ce Allah ya ce yi yaƙi. Min azabin shadid, Allah ce daga azaba shadidin wadda take mai tsanani. Allah ya ce allazina su ne waɗannan yastahibbuna alhayatid dunya, waɗanda suka zaɓi, ma'ana ya tarunar hayatar duniya, suka zaɓi rayuwar duniya alal akirati bisa ga lahira.